Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Tofa, an biya Naziri sarkin waka makudan kudade domin ya rage gashin kansa. Domin ci gaban wannan labarin, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taba alamar kararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Fitacce kuma shahararren mawaki kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Naziru M Ahmad, wanda aka fi sani da sarkin waka, ya karbi makudan kudade domin ya rage gashin kansa. Mawaƙin kuma jarumi Naziru sarkin waka ya bayyana mana hakan ne cikin wani sakon faifan bidiyo inda yake cewa na amince da gwaggwaban tayin nan domin ci gaban shirin labari na. Sarkin waka bai tsaya iyaka nan ba, yayin da ya ci gaba da bayyana mana cewa daraktan shirin Malam Aminu Saira shi ya buƙaci da in rage, yayin da producer Nazifa Asnanik shi ya biya ni, kamar yadda haka tsarin yake. Mutane da sun yi ta tofa albarkacin bakinsu a kafafen sada zumunta, yayin da wasu ke cewa kai sai ka ƙara kyau da ka rage, wasu kuma suka ce a gaskiya da ma baka rage ba sai kai muni, wasu kuma suka ce au yanzu akan kuɗi ka rage gashin kanka, da dai sauransu. Shin ko mai sarkin waka zai iya cewa dangane da waɗannan maganganu? Na rage gashi na yau shekara ɗaya, amma na rage shi yau. Ba kawai na rage ba ne don ina so, a'a, ci gaban shirin fim ɗin labari na series da ake, shi yasa suka ce to in rage da Allah suna bukata. Su ma sai da suka biya ni, sai da Nazifa Asnanik ya kashin kuɗi. Darakta Malam Aminu Saira ya nemi haka, na ce kuma gaskiya sai an biya ni kamar yadda ƙa'ida ta yi, an kuma biya ni a radu gashi na rage ta. Dan nan gaban ne dai da kace bari, Nazifi ya riga ya cire, sai dai a yi min haƙuri, kuɗi dai ka sun ci. Allah ya samu dace. Domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, ku ci gaba da kasancewa da tashar Gilashi Top TV domin ɗorewar farin ciki mara misaltuwa. Idan wannan ne karanku na farko da kuka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku dangula mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.